ni ban san inda ka samu wannan tsinanniyar jar hular ba. Kai ba ta sa ka ciwon kai ne? Banza akin wafi. Haba. Duk kuɗin da kashe yara a makaranta waɗannan yaran a ce za ta shi tutar babu kenan. Ba karatun, ba wani babban abu a ce wai gaba ɗaya yanzu. Ai ba zai yi ba. Amma ba matsala. Bari yanzu zan ji in wannan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkar zuwa. Ya gari? Wallahi alhamdulillah. Lafiya na ga hezu ba kake ina cikin gidana. Na ce bari in je in ga makoci na wai me ya same shi yake ta zuba. Dole ka in ta faɗa. Wai yanzu ta za a ce in kashe kuɗin makaranta. Mayara na kusan guda 3 in biya musu kuɗin makaranta a ce ba karatun. Yanzu na tura saka makaranta malam ba su fito ba kilas ba wani ajika wa masu dama kai ban ɗaki ta kace ka ban ɗaki ma yanzu babu shi. Yanzu garin nan sun dawo gida sun jibjima. Na kashe kuɗi a banza kenan. Ai abin da aka faɗa muku gashi na ai abin da aka gaya muku wannan tafiyar tsinanniyar jar hular ku daina yin ta. Ni da kai na same ka na kira ka har cikin gidana na gaya ma gaskiya na ce wannan tafiyar ta tsinanniyar jar hular nan ka daina ta, ka zo mu je gurin mai gida Baraumaliya a yi tafiyar nan. Baraumaliya kuma gashi nan abin da ya faru ka ce kai dai ba za ka yi ba, kai dai ka zo sun sa muku wannan shegiyar akida da jar hula. Ni dai na san dai a sani na san dai ko hular gado cire ta ake ayar in ta tsufa. Ni ban san inda ka samu wannan tsinanniyar jar hular ba. Kai ba ta sa ka ciwon kai ne?